Wannan ita ce matar da ta haifi yara 9 a lokaci guda a 2021. Wa ya ga hajiya mai ɗabbaka sunna haihuwa? Ku zo in baku labari. To da farko dai sunan wannan mata Halima yar asalin ƙasar Mali a nan Afirka. Kuma a halin yanzu wannan mata ce ke rike da kambun Guinness World Record matsayin matar da tafi kowa yawan haihuwa a lokaci guda. To ga duk 'yan matan da suke kallo na suna sha'awar su zama kamar Halima ko tsaya in ga muku yadda ta samu wannan kambu. To abu na farko lamarin sai da aure irin na addinin musulunci domin haka kawai ba za ki haifi 'ya'ya 9 ba. Domin kamar yadda kuke gani wannan shine sahibin Halima da ta zaɓa ta rayuwa aure da shi. Cikin sa'a da kuma albarka ta aure dare bayan dare Allah ubangiji ya arzuta su da ciki. To kamar kowace uwa Halima ta fara jin yanayin ta yana canzawa lokacin da ta samu wannan ciki. Nan take Habibin ta kai ta asibiti inda aka shaida musu tana da cikin yara guda 7. Ya like anya ko dakta abin da kake faɗa gaskiya ne? Duba da ba saba ganin irin wannan kes din ba a Mali, yan kwanaki kaɗan baya aka ɗauke ta aka kai ta wani clinic a Casablanca. Su likitocin wannan asibitin ma sai suka ce ai ba yara 7 bane, yara guda 9 ne a cikin ta. Takace muku labari ya koma gajere, Halima ta zauna a wannan asibitin har sai da ta yi wa a 4 ga watan Mayun 2021 inda ta haifi mata ras guda 5 maza kuma guda 4, kun ga yara 9 kenan. Kuma babban abin mamakin fa shine ta samu lafiya ta murmure, su ma yaranta babu wanda ta haifa da matsala, domin kamar yadda kuke gani nan yaran ne ma bayan sun dan fara tasawa ake yada su duniya. To amma fa wannan baiwar Allah Halima ta ce yadda suke shan wahala kafin su sa wannan yara bacci ko ba karamar ƴan lukutar wahala suke sha ba kafin su sa wannan yara bacci, ga kuma wahala kula da su. Fa wannan baiwar Allah a lokacin da ake daukar rahoton nan bata dauki aiki ba, sai dai ban sani ba ko zuwa yanzu ta dauka. To fa babban abin tambayar a halin yanzu shine shin kina fata Allah ya miki wannan tagomashi irin na Halima? Kuma yaya kuke tunanin rayuwar waɗannan ma'aurata za ta kasance bayan haifar 'ya'ya 9? Maybe idan sun ƙara samun haihuwa ma ta ƙara haifar 'ya'ya 9, kun ga shikenan lamari ya zama abin da ya zama. To ala ya halin mu haɗe a comment section. Allah ubangije jigan iyayenmu.